ni sai ta kace wani ban san inda za mu je ba haba da Allah ni ban san inda za mu je da kai ba bawan Allah ka gani ka gani bawan Allah ina gan ka menene wallahi alazim baraho ne haka ne rikakken barawo ne barawo kai da Allah malam gafara can na sha ganin irin ku fa ɗan renin hankali kar ka ɗauken ban san abin da nake ba ka ɗauke ni gabe ko timi ko bajele ko jela ni za ka rena wa hankali wallahi gida na haura in taimaka ma in ɗauko ka mu zo nan gurin kuma ka hana na aiki na kai mun wala ka ce kai barawo ne gida na shiga na haura na je ne sata wallahi ban samu kuɗin ba ma naira 300 ce sai yan kaza na tattaro nake son in kwashi to kai shine mata gidan ta tashi ta tona mun asiri jama'a suka tara suka yi ka kuma taimaka mun kana kadan na gafara can karamin barawo kai satar da kake ai karamar barawo karamin sata kake to ni barawo ne ni cikakke a barawon ma kuma babban barawo a barawon ma kuma baraho ka san ai akwai barawo akwai kuma baraho to ni baraho ne amma na mutane nake sata kai dan ni da nake satar mutane